wuce gwano. Na fi bidar a bani rake mai kyau bana barar tsolo. Batun ɗiba ta ƙarshe ake zan karɓi kuɗin adashe na. Shi kumba kawai dan bani kudin adashe na. Akwai uzuri da dama can na bar su suna ta dakona. Ki bani kudin na sun kuya in ba su yau ba mutunci na. Malam dakata ni ban gane ka ba wa kake nema. Dan Allah sanar ni ne in san inda batun ya tinka. Ki manta ni ne karɓar ƙarshe. Ina kawo zubi na gina karɓa ki tuna ni ko yaushe. Malam ni da kumba fa mu dai yan biyu ne ka tantance. Kumba balaguro ta yi jinjiya za ta garin su gogarma. Shin wai ba abin da ta kyale ne na kuɗi na ɗauke shi. Na je ni na sai da ɗan banza ko in ajiye na kalle shi. Lallai ka'ida ce ta barkan za mai bakin gashi. Sai kuma tsohuwar fitila da kalan zurba a sabatar. Dan Allah sanar mini inda ta je wallahi zan bi ta. To ai ba zuwan ba kudin motar ne ba shi daidaita. In dai za ka je ka kudin motar ka 30,000 ne. Lalle ta kashe ni adashen bai yi 30,000 ba.